Yusuf Garba sai godiya. Sako na dauko yanzu zan isuwa. Hajara Aliyu sanda babbar uwa. Hakuri gare ta sannan ba damuwa. Ya gaisuwa ga Fatima lamba daya. Idan mu a Sakkwato ke ce ta daya. Matan jihar muna da dayan godiya. Mata ga Amadu kuma mai juriya. Gwamna na Sakkwatawa lamba daya. Su bi kiran fana ke miki kariya. Dan ke kula da mu ba wata wariya. Hake na aiki kuma kin rike gaskiya. Fatima mu first lady ba gawar yake. Tambura na ban girma zani gaida ke. Ke zaman to first lady ba gawar yake. Dole sai da ke sama uwar rake. Za mu je da ikon Allah gina gaba. Mai rabo na alkhairi har wajen gari. Mai dubin masoya kin tara hayari. Mu zaman ki first lady mun yi hayari. Saboda dan gari dan ke ci gari. Kainuwa da shan Allah ba za su fi ki ba. Matar gwamna Ahmadu Sakkwato mun yaba miki. Hajiya Fatima momi ke muke nufi. First lady ta Sakkwato barka da kokari. Gwamna Ahmadu Sokoto mun yaba miki.